masu siyan ƙuri'a farayi masu siyan ƙuri'a farayi masu siyan ƙuri'a farayi wai a can gaba har titi suke yi masu siyan ƙuri'a farayi gaya musu ai Allah ya nuna masu siyan ƙuri'a farayi a kuma mutum duk da muke tanana masu siyan ƙuri'a farayi a Kano dai Abba Kabir ake so masu siyan ƙuri'a farayi gaya musu Abba gida gidan nan masu siyan ƙuri'a farayi ina mai satar akwati masu siyan ƙuri'a sai ku shirya dan gama dukunura masu siyan ƙuri'a farayi ga masu siyan ƙuri'a farayi masu siyan ƙuri'a farayi ku tare ku tare kowa ya dura masu siyan ƙuri'a farayi na ji wai har ma da kuɗi suke yi masu siyan ƙuri'a farayi idan kuka karɓa kada ku zaba masu siyan ƙuri'a farayi in shawara ta dama kada ku karɓa masu siyan ƙuri'a farayi ba rashawa ba albarka yake ba masu siyan ƙuri'a sannan kuma Allah ma ba zai bari ba masu siyan ƙuri'a farayi ina ta kiran mata matasa masu siyan ƙuri'a farayi duka masu siyan ƙuri'a ku tasa masu siyan ƙuri'a farayi sannan ku kai wa wakili ya ba su casa masu siyan ƙuri'a farayi CD na Kano ne mai matasa masu siyan ƙuri'a farayi babu fada ba doke doke masu siyan ƙuri'a farayi kuma ba rigima ba zage zage masu siyan ƙuri'a Zagaye ne za a yi lafiya lau masu siyan ƙuri'a farayi a fito jama'a don kaɗa zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi a fito jama'a don sake zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi mata na gida kada ku ji tsoro masu siyan ƙuri'a farayi Zagaye ne za a yi ba fada ba masu siyan ƙuri'a farayi domin akwai 'yan sanda na kulawa masu siyan ƙuri'a farayi sannan akwai sojoji kurkulawa masu siyan ƙuri'a farayi mana nan dan kulawa masu siyan ƙuri'a farayi san ba za su bari ayyo da baba masu siyan ƙuri'a farayi lalle ba za su bari ayyo fada ba masu siyan ƙuri'a farayi har ku manta Abba gida gidan nan masu siyan ƙuri'a farayi har ku sauya Abba gida gidan nan masu siyan ƙuri'a farayi kai idan sun ba ku kuɗi ku cinye masu siyan ƙuri'a farayi kale wawaye a zaune masu siyan ƙuri'a Abba gida gida na ku masu siyan ƙuri'a farayi kai samari Abba gida gida na ku masu siyan ƙuri'a farayi DJ Abba gida gida na ku masu siyan ƙuri'a farayi ba za mu mai fashe da lava masu siyan ƙuri'a farayi alƙawarin Allah sai ya cika shi masu siyan ƙuri'a farayi Abba kabir Yusuf gwamna na gobe masu siyan ƙuri'a farayi ai da matin ma ya cinye zabe masu siyan ƙuri'a masu siyan ƙuri'a taron matuta masu siyan ƙuri'a farayi cutar al'umma ai suke yi masu siyan ƙuri'a farayi komai ma ba dan Allah suke ba masu siyan ƙuri'a farayi komai za su yi ba dan Allah suke ba masu siyan ƙuri'a farayi sun kyale ƴaƴaye na bulayi masu siyan ƙuri'a farayi ina karatu karɓewa suke yi masu siyan ƙuri'a farayi yaya kuma na kuka yunwa suke ji masu siyan ƙuri'a farayi na kira da Kano da mutan Kanawa masu siyan ƙuri'a farayi ba za su raga wa mutan Kano ba masu siyan ƙuri'a farayi domin ba su gado tarbiyya ba masu siyan ƙuri'a farayi ku tuna kalmar da suke faɗa mana masu siyan ƙuri'a farayi tiya tiya kalmar su suke ta cewa masu siyan ƙuri'a farayi tiya tiya lafazin su suke biyawa masu siyan ƙuri'a farayi tiya tiya taken su suke gwadawa masu siyan Iya zancen su na ya haɗawa masu siyan ƙuri'a farayi mu ba za mu bi mai halin da baba masu siyan ƙuri'a farayi da barawan zaune uban barayi masu siyan ƙuri'a farayi kai bara ku ji ranar sake zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi da guraren domin sake zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi ƴan alwasu ku yi shirin fitowa masu siyan ƙuri'a farayi bebeji ku taso ku yi tsayawa masu siyan ƙuri'a farayi ƴan mutu sai ku fito a zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi kun kura ku dage ku yi zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi kar ku manta Abba gida gida na mu masu siyan ƙuri'a farayi ƴan dala a shirya a yi zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi kada ku manta Abba gida gida na mu masu siyan ƙuri'a farayi dan manta ku taso ku yi zaɓe masu siyan ƙuri'a farayi kuma kada dai fa ku manta ga gida na mu masu siyan ƙuri'a farayi dawakin ku duku dage
gida shine masu sayan san kunyi zabe masu ku kara abba gida gida na mu masu sayan mun san an yi zabe masu kuma abba gida gida na mu masu sayan kuma kunyi zabe masu sayan kuri ga abba gida gida na mu abba gida gida na ku masu sayan kuri abara gida wa mun san an yi zabe masu sayan kuri abara ku hakuri ga abba gida gida na ku masu sayan kuri abara wanzo garin dubuti ma an yi zabe masu sayan kuri abara to a dawo abba gida gida na mu masu sayan kuri abara yan munansu balma mun yi zabe masu sayan kuri abara to za mu kara abba gida gida na mu masu sayan kuri abara kara gida gida na mu masu sayan kuri abara yan kibi kuma kuma kun yi zabe masu sayan kuri abara to mu kara abba gida gida na mu masu sayan kuri abara yan kibi kuma mun san kun yi zabe masu sayan kuri abara to sai ku daure abba gida gida za ku masu sayan kuri abara dan kura hakika kun yi zabe masu sayan kuri abara za a kara abba gida gida za ku masu sayan kuri abara ta kiran ku zabe masu sayan kuri abara kun yi halacci abba gida gida za ku masu sayan kuri abara mun jibra ma mun san an yi zabe masu sayan kuri abara ku fito a kare abba gida gida za mu masu sayan kuri abara a cikin rana nan ma an yi zabe masu sayan kuri abara to za mu koma abba gida gida za mu masu sayan kuri abara mun ga da can ma an yi zabe abba gida gida zabe masu sayan kuri abara yar roko ku taso mun san kun yi zabe masu sayan kuri abara mu fito mu kare abba gida gida zabe masu sayan kuri abara su mai la hakika mun san kun yi zabe masu sayan kuri abara za a kara abba gida gida zabe masu sayan kuri abara kai da shaida kuma kun yi zabe masu sayan kuri abara sun ce a sake abba gida gida zabe dama mun san an yi zabe masu sayan kuri abara mu fito mu kare abba gida gida na mu masu sayan kuri abara ga warawa can ma an yi zabe masu sayan kuri abara mu fito mu kare abba gida gida za mu masu sayan kuri abara a cikin wudulma mun san mun yi zabe masu sayan kuri abara mu fito mu kare abba gida gida na mu masu sayan kuri abara ga nasarawa mun cinye zabe masu sayan kuri abara to za a kara abba gida gida za mu